adadin molecule nawa ne na helium ke cikin gram 11.5 na iskar helium wato helium gas. To abin da zamu yi anan shine sai mu fara faɗin number nauyi na helium, mun san shine me, shine 4 ko yawa. To yanzu sai mu nemo adadin mole, number of mole na shi helium din. Number of mole kun ga daidai yake da me, mass a raba da me, molar mass. Menene molar mass? Molar mass shine number nauyi ga nan 4, mass kuma ga nan an bamu gram 11.5 ko yawa. To sai mu ce gram 11.5 a raba nawa, a raba 4. To kun ga shi zamu samu adadin mole din mu yanzu zai zama 2.875 mole na me, na helium. Mun gane ko? To yanzu tunda mun nemo adadin mole na helium sai mu je mu nemo adadin molecule. Babu wani wahala, number of molecule yanzu, number of molecule kun ga zai zama me, adadin mole, number of mole sai mu yi sau ɗin shi da me, da Na. Mun dai san Na ko, Na shine Avogadro's number ko? To number of mole ɗinmu shine 2.875 sai mu yi sau ɗin shi da 6.02 sau 10⁻23. Wannan shine adadin Na, Avogadro's number ko yawa. To yanzu idan muka yi sau ɗin waɗannan adadduka guda biyu, abin da zamu samu shine 1.73 sau 10⁻24 molecule na me, na helium, molecule of helium. To wannan shine zai zama amsar mu, kuma kun ga abin da aka bamu, kun ga C kenan, shine zai zama amsar mu insha Allah. Wannan shine a takaice, da fatan kun fa'idantu. Nagode.